A wannan tasha tamu ta muryar Zamfara Hausa TV za mu kawo muku abubuwan da suka shafi yau da kullum da ma sauran rahotanni da bayanai. Amma kafin nan ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyon mu idan mun daura. A wannan bidiyo namu da kuke gani za ku ga yadda hukumomin tsaro a Najeriya suka yi nasarar cafke manya-manyan ɓarayin da aka daɗe ana nema 'yan cikin tawagar babban ɓarawon nan da ya addabi yankunan Zamfara, Sokoto, Kebbi da Katsina har ma da iyakar ƙasa Nijar wanda ake kira Turji. Saboda haka ga ku mance da subscribe. Ya yawar ma wanda konsoshi wanda da konsoshi ya tsaya a za ta sojojin nan na Nijar Wakilin bidiyon an yi koko ba wai bacci.